Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV, tashar da ba za ta gajiya ba wurin kawo muku shirye-shiryenmu masu inganci wanda suka shafi faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilimantarwa. Shirin tambayoyin ma'aurata. Idan masu sauraro ba su manta ba, a satin da ya gabata ko kuma in ce a shirinmu da ya gabata mun tattauna da Dr. Asas dangane da abin da ya shafi infection, inda muka amsa tambaya wadda wata baiwar Allah ta yi take tambayar me ke kawo matsalar ɗaukewar sha'awa, shin aljannu ne ko ko infection ne? Saboda tana maganar ta sha magani ba ta warke ba. To a cikin shirin namu wanda Dr. Asas masani a ɓangaren mata da kuma matsalolin aure ya yi amsa mana wannan tambaya, sai dai kuma kash lokaci bai ba mu dama ba muka samu yadda muke so, saboda yana cikin watayawa cikin ba mu kaɗan daga cikin ilimin shi, sai lokacin ya yi halin nasa. To a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan masu sauraro ba su manta ba, dakta ya zo yana amsa wata tambaya wadda na yi mashi muna cikin shirin, wadda ake magana cewar ita mace idan ta yi fitsari tana ɗauke mata, ko da ta kai ƙololuwar sha'awa to wannan fitsarin yana rage mata sha'awa. So dakta yanzu za mu so mu ji, shin ita wannan sha'awar da take ɗaukewa, shin aljani ne yake sa sha'awar ta ɗauke, ko ko shi ke sa ta ji fitsarin ne, ko kuwa shi ma infection ɗin ne? To bismillah dakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan wannan abubuwa da muka taho da su, kamar ranar satin da ya wuce mun yi magana akan matsalar ƙololuwar sha'awa, komai yadda kika kai da jin ƙololuwar sha'awa, daga zaran kin yi fitsari kika wanke lokacin da yake kama ruwa to wannan sha'awar ta tafi. Galibi abin da ke haddasa wannan jin matsanancin fitsarin a lokacin da kike tsammani, ko in ce tsamayen jiran mijinki kafin zuwan shi, ko kuma bayan zuwan shi, ko kuma lokacin saduwar za ki ji wani masifaffen fitsari ya kama ki. Abubuwa guda biyu ne suke haddasawa. Sanyi zai iya haddasa jin yawan fitsari. Cutar aljani za ta iya haddasa wannan. Dama mun sani kamar idan duk yadda kika kai ko ka kai da jin sha'awa, da zaran ka samu wannan wurin da ake cewa bigiran shi, ban san ya zan kira shi ba, amma dai matakin inda wurin sha'awar yake, misali daga zaran an zo an zuba mai ruwa an wanke wa'innan abun wanda ake ce ma ruwan sha'awa. A lokacin da mace take jin sha'awa in dai lafiyayya ce, akwai wasu ruwa da suke fita daga gabanta, wasu wannan ruwan ba na infection ba ne, ruwan ni'ima kenan. Wa'inda su ne ke taimakawa shi farji ya jiƙe, har shi azzakarin in ya zo sai ya samu damar shiga a cikin daɗin rai. Wannan kuma shi ke sanya haddasa ɗanɗanon jin daɗin tsakanin mata da mijin. To amma idan har shi aljanin ko ko shi cutar sanyin ya zamanto abin yana gab da faruwa, sanyi zai iya haddasawa, saboda sanyi akwai wanda yake maƙalewa a cikin mara lokacin da sha'awar ta tashi, da zaran wannan sha'awar ta zo sai kuma ta taru ta koma fitsari. To daga kin zo kin wanke, to sha'awar ma za ta ɗauke baki ɗaya. Galibi aljani ya fi haddasa wa'innan abubuwan. Dama kuma za ka ga mafi yawa duk sanyin da ya shahara ya gagara warkewa, to za ka ga yana tare da aljani. Maƙasudin shi, ko in ce tushen shi, daga aljani yake. Saboda haka za mu iya bayar da magunguna daidai gwargwadon iya fahimtar mu. Daga ciki
Ban ce dole duka iya magungunan kenan ba saboda ka san an ce ilimi kogi ne. Amma ko ni ina da sani kan magunguna na sanyi kala-kala aƙalla sun kai 100 amma mun tsakuro wasu daga ciki. Wani ɓangare ne daga cikin wato su magungunan kenan. Haka kuma za mu ba da maganin da ya shafi shi aljanin amma aljanin na gamo ba na ture ba. Domin aljanin ture an bi wasu hanyoyi kuma inda na musamman ne kafin. Wato akwai bambanci kenan tsakanin aljanin da na gamo da kuma na ture wanda aka turo Yawwa mutum. idan lokaci ya bada za mu yi bayani shi ma dalla-dalla. Daga cikin misali kamar shi wannan sanyin wanda ke hana jin sha'awa ko kuma ke dakushe sha'awa a lokacin jima'i. Idan 'yar uwa ta ji wannan me zan ce majalisi namu, to maganin da za ta haɗa shi ne na farko ta samo garin sanya cokali 5, ta samo garin tinda-zugu cokali 5, ta samo garin wurshi cokali 5, ta samo garin marke cokali 5, ta samo garin magarya cokali 5. Ba za ki taɓa samun sauya kaba garinta ba. Wannan tinda-zugu za ki iya samun garin shi ta hanyar saƙe-saƙe amma shi ma sai ki samu sauya tinda-zugu da sauya kaba. Idan kika samu waɗannan garurrukan za ki haɗa su, kin ga cokali 5 sanya, cokali 5 wurshi, ka ga cokali 10 kenan, cokali 5 na marke, cokali 15, cokali 5 na magarya, cokali 20. To sai a samo sauya tinda-zugu da sauya kaba. Sai a haɗa su yawwa sauyoyi ne. Sai a haɗa su saboda su waɗannan su ma sauyoyi ne amma yanzu ci gaban da aka samu za a iya niƙa su. To su ma in aka niƙa su ɗin za a iya sa adadin cokali 5 ɗin ne ko ko? Tabbas za a iya sanya. Idan kuma ba a samu na niƙan ba akwai wani adadi da ake buƙata a zuba? Kamar misali ai su waɗannan suna da ƙarfi. To ya kamata a ce kamar misali idan kika auna gaɓar yatsunki kamar wannan misali 1, 2 to kada ta wuce haka nan ko da ta wuce. Kenan gaɓa 2 ta hannu kenan. Yawwa ta hannu yake na tsakiya. Banda hannu na tahiya misali wanda ake yin zaman tahiya banda hannu na ƙarshe ƙarami. To waɗannan hannun na tsakiya. Za ta ƙirga layi guda 2 ɗin Yawwa. 1, 2 wanda ke cikin hannu. To sai ki sanya kamar tsawonta ko faɗinta ma ba zai gaza haka ba. Na tinda-zugu kenan. Shi ma kaba to sai ki jefa sai ki ɗebo waɗannan garurrukan misali wanda kika haɗa cokali 5, 5, 5 ɗin nan. Za ki sanya karamfani in ba ki da ulcer kamar cokali 5. In kina da ulcer ki sanya cokali 1 sai ki sanya citta ita ma cokali 1. Kin ga kin haɗiye waɗannan cokulan. To sai ki riƙa ɗiba cokali 1 gilgijin shi ba wai cike tab ba. Sai ki zuba a cikin ruwa sai ki sanya kofi 1 da rabi ya tafasa sosai wanda zai baki adadi idan kin tace zai baki kofi 1. Sai ki riƙa shan shi da zafi-zafi. Wannan insha Allahu idan kika yi sati 4 kina sha to za ki rabu da cutar sanyi in Allah ya yarda. Amma dai kar ki ga cewa kina ta shan maganin sanyi ki samu kuma panties ɗinki ki ta mu'amala da su saboda waɗannan abin da yake zubowa kuma kina ɗaukar shi kina ƙara maidawa ga kusa da abin da ya shafi farjinki. To ki tabbatar da cewa ba za ki warke ba. Sannan kuma insha Allahu sai dai mazaje sun yi haƙuri a lokacin da ake shan maganin sanyi shi ma ya kamata ya sha ita ma ta sha. In kau har ba zai sha ba saboda tsoron mallaka ko wani abu wanda ka faru to sai ya je ya sha nashi ko kuma ya dakace ta gama shan magani. Amma ana shan magani ana jima'i kuma ba za a warke ba. Wato ɗaya yana iya ya goga ma ɗayan To misali kai ka kwasa ka tafi ita ta sha magani ta warke ka zo ka mu'amalanci da ita. Wannan magunguna da ka lissafo ba wai mata kaɗai yake ma aiki ba kenan shi ma namiji zai iya amfani. Wannan zai yi ma mace zai yi ma namiji insha Allah. Kuma in mata da miji ne ana buƙatar su sha lokaci guda. Yawwa su zamanto kamar waɗannan satuttukan suna sha. Duk da dai cewa idan namiji yana shan waɗannan abubuwan gaskiyar magana za su ƙara mai matsanancin sha'awa to amma dai ya daure har sai ya gama shan waɗannan abubuwan sai sun gama shan magani in ba haka nan ba saboda. To masu sauraron mu duka-duka da wannan muka kawo maku ƙarshen shirin namu. Domin lokaci ya riga ya halinsa ba mu samu damar ba ku amsoshi dakta bai samu damar ba da amsa ta ɓangaren da ya shafi aljannu ba. Domin amsar tana da rassa 2 ne. Akwai magunguna da suka shafi ɓangaren aljannu da kuma na sanyi. To cikin hukuncin Allah dakta ya samu ya amsa mana ɓangaren sanyi ɗin.
amma shirinmu na gaba insha Allahu dakta zai ansa mana abin da ya shafi ɓangaren aljannu ɗin. Amma ku danna mana subscribe domin ku samu damar jin shirin namu na gaba da kuma sauran shirye-shiryen namu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Mun gode da sauraron tashar tamu ta Hasumiya TV.